Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To ga yanda ake rijista na shi helping hand wato HH wanda muke ci ana fara shi da $5 ko in ce dala shida ko bakwai haka. Ya danganta abin da za ka ajiye na gas fee ɗin. In kana so ka ajiye gas fee da yawa to za ka sa maybe da kai kamar ce $5 dala shida ko kuma dala bakwai. So a nan wurin wannan account ɗinmu kenan wannan da kuke ganin shi shine ainufin total ɗin wannan da kuma wannan yawwa. To wannan shine USDT wannan shine USDT ɗinmu ga shi nan muna da guda 5 wanda za mu yi amfani da shi a HH ɗin. Sannan kuma wannan shine ainufin BNB Smart Chain wanda za mu yi amfani da shi wajen biyan gas fee. Amma fa ba wai za su cire naira ba wai za su cire dala uku nan ba ne, kuɗi ƙalilan ne za su cire. To yanzu abin da bayan ka yi settle ɗin trust wallet ɗinka sannan kuma ka sanya kuɗi a cikinsa haka, to abin da ya kamata shi ne za ka je directly ka je ka ɗauko shi wancan link ɗin da aka tura maka, ni ne na tura maka, wani ne ya tura maka, to duk dai za ka je ka abin da za ka yi shi ne ga shi nan abin da za ka yi sai ka danna ka riƙe hannunka zai kwafi maka. To ka ga ya kwafe kenan, sannan sai ka koma ainufin trust wallet ɗin wajen yin registration kenan, sai koma trust wallet sai ka sanya key ɗinka domin ya buɗe. So a nan wurin za mu yi register yanzu, to ga wani wuri nan a nan wannan, so shi ne za a je a taɓa shi da kuma discover. Sannan nan wurin nan shi ne za a sanya address ɗin da aka je aka kwafo ɗin nan ga shi za a je a sa shi a wurin. Idan aka sa shi sannan sai a danna search domin a fara process ɗin registration. Yanzu yana loading ne haka bari in ya buɗe, to ga shi nan ya kawo sama. Ta nan wurin sannan sai ka yo ƙasa akwai inda zai ce maka connect wallet a ƙasan shi sai ka ce mashi connect wallet. Idan kai za ka zaɓi trust wallet a wurin, to zai fito maka da BNB Smart Chain sannan sai ka ce mashi connect. Sai bayan ya ce maka ka yi connecting sai wurin zai nuna maka register sannan sai ka danna registration sai ka danna register. So za ka ba shi daman za ka yi accepting ɗin transaction kenan yanzu wanda muke ƙoƙarin jira. Bari mu gani sai ka yi approving. Yawwa. To kana buƙatar ka sanya code ɗinka saboda security, saboda ba a buƙatar wani ya zo ya maka transaction da wallet ɗinka in ya ɗauka wayanka. Saboda haka kun ga yanzu ga shi nan yana approving. Bari mu jira shi ya gama. Bayan ya approving zai ƙara nunowa ya ce maku za ku ci gaba da registration ku yi approving ɗin shi. Ga shi nan muna jiransa. To kamar yanzu sai mu ce to approve. Sai mu ƙara sa code ɗin da ke wurin. Zai mana approving ɗin transaction ɗin da muke. Ya wannan slow. Transaction ɗin an ɗan samu matsala ban sani ba ko network glitch ne. To bari mu je approve transaction. Transaction submitted. To kun ga yanzu ga shi nan an riga an yi register sa kenan in sha Allah. Wa alaikum salam. To wannan shine abubuwan da ake buƙata a wurin wanda mutum zai nuna. Yawwa wannan shine kun ga yanzu ya nuna cewa registration da aka yi ni ne na mutum 2,802 a cikin gaba ɗaya wannan kuma an yi wata 6 ne ko in ce an yi wata ina ganin bai kai wata 3 ba yanzu. Yes, wajen kwana 70 da wani abu da daga fara shi program ɗin kenan. To da ka yi haka shi kenan kawai ka riga ka siya package ɗinka na farko. Sannan in aka zo nan ƙasa ta ƙasa can
za ku ga cewa ga wuri nan in ka zo da ka yi wannan wajen 2 by 2 matrix ɗin shi an taɓa shi zai kawo ku nan in kuka ga yayi purple ɗin nan to shikenan an riga an yi rijistan shi kenan, an riga an siya wannan slot ɗin kenan. Sannan kuma idan package na gaba shine $10 inda kuɗi kana so ka shiga package na gaba za ka iya yi. In kana da kuɗi enough kana so ka shiga package na gaba shi ma matrix 3 kenan za ka iya yi har zuwa ga su nan zuwa matrix 6 wanda shi ana buƙatar ka sa $160. So a nan wurin in kuma kana so ka yi registration ne gaba ɗaya daga nan wurin inda yayi green ɗin nan 5 za ka iya ka zo ka taɓa 160 zai nuna maka haka sai ka je kai confirming ɗin transaction ɗin zai yi once and for all zai buɗe maka shi baki ɗaya. Ina fatan za a fahimta da wannan ƙaramin bidiyon haka. Assalamu alaikum warahmatullah.